Abokina wallahi dole ka sai a hankali. Ani ni na yi ka sani sai a hankali dan nan ne wallahi yau na tashi ban da ko sisi. Da ja na dan tashi da yan 70 na sai da rogo. Haka nan dai na haɗa na jika ko su gaban sa mai bana ɗin ci haka nan. To wallahi kai abokina kai lafiya lauma ne. To ni nan bari in gama na yi kwanaki ban ci kai tun da Buhari ya hau mulki. To ni naira biyan ma shawar da nika gani. Kai da Allah ya mai shiru. Ku je ba kun je kun sato agwagi ba wannan gidan da kaji. Da wajen su kun kaso kun gaji kun kasayar. Ina zallon ku ko biyar ba ku bani ba kari na min dawo. Har da ni na tsaya ana muku target. In ga wanda zai zo amma ka zo kari na min dawo ko biyar ba ku bani ba. Abokina kai hankuri wallahi. Kuma kenan ne da zabbin nan da gama sato sun je sun sayar da su 30,000 ina kallo wasu ka ce 15,000 sun ka sayar da su. Kudi wuce sun kaman kun wallahi sama hanya ta faɗi. Kai Allah ya ƙara ba kai bane ba Allah ya ƙara kai na ga wance na tahowa. Allah ya kai bari da ya zo mu ja. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam har me ke tafi da kai wurin za. Ni dai kun ga bako ne. Ina akan hanya ne. Ni ne nake so a ɗan taimaka min. A ɗan haɗa ni da 'yan kuɗin guzuri ko da 100 ne. A ɗan samu kuɗin mai kamar 150 ne a bani. Sannan kuma a ɗan samun min wata kyakkyawar budurwa duk da dai na ga kunan munana ne. A ɗaura mun aure da ita in yi hakuri in ci gaba da maleji. Dan gada ku ce na sake saboda duba da na ga duk ku maciyata ne. Da an samu wata yar firayi nan ko homare a ɗan haɗa ni da ita. Inda hali kenan. Kai amma kai dan mare na hankali ne. Kai abokina ma za mu da wanga mutumin. Ya za mu da shi? Kashin banza za mu bashi ya sani inda ya yi.